Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da kasancewa da Malala TV. Muna fata idan baka yi wannan subscribing ba, ka duba kasan wannan bidiyo akwai alamar jan rubutu da aka rubuta subscribe, sai ka danna shi domin ka kasance a sahun farko na waɗanda zai rika samun sabbin bidiyoyinmu a duk lokacin da muka sake su. Na gode. Insha Allah darasinmu na yau za mu yi shi ne akan yadda mutum zai gane rabe-raben baƙaƙe da wasulan Hausa. Kamar da za ka gani gashi nan mun rubuta taken darasin namu da jan rubutu. Rabe-raben baƙaƙe da wasulan rabe-raben baƙaƙe da wasula, ma'ana baƙaƙe da wasulan Hausa. Idan muka ɗauki baƙaƙe, za mu ga baƙaƙe na Hausa sun rabu zuwa kaso uku. Akwai baƙaƙe masu goyo wanda muke ce musu baƙaƙe tilo ko gorayen baƙaƙe, ya danganta da yanda aka koya maka. Sannan akwai baƙaƙe marasa goyo, su ne muke ce musu baƙaƙe tilo ko baƙaƙe goraye. Sannan akwai baƙaƙe masu goyo, waɗannan kenan. Sannan akwai baƙaƙe masu lanƙwasa. To yanzu za mu bi su ɗaya bayan ɗaya. In muka dawo wannan na karo na farko kenan, wanda ya kasu kashi na farko, baƙaƙe marasa goyo, muna da ba, ca, da, fa, ga, ha, ja, ka, la, ma, na, ra, sa, ta, wa, ya, za. Waɗannan su ne baƙaƙe marasa goyo ko kuma baƙaƙe goraye ko baƙaƙe tilo. Kashi na biyu su ne baƙaƙe masu goyo. Muna da kwa, muna da ƙwa, muna da gwa, muna da tsa, muna da gya, muna da fya, muna da kya, muna da ƙya. Sannan kashi na uku su ne baƙaƙe masu lanƙwasa. A nan muna da gashi nan mun rubuta da ƙaramin baƙi da babban baƙi. Akwai babban ɓa, ta ce da muka rubuta da baƙi, sai kuma ƙaramar ɓa mun rubuta da ja. Babban ɓa, ƙaramar ɓa. Sannan muna da ɗa babba, muna da ɗa ƙarama, muna da ƙa babba, muna da ƙa ƙarama. Sannan muna da ƴa babba, muna da ƴa ƙarama. Sannan kuma ɓangaren wasula, su kuma wasulan Hausa sun rabu kaso biyu, ma'ana sun rabu gida biyu. Akwai su ma marasa goyo ko tilo ko gorayen wasula, su ne a, e, i, o, u. Sannan kuma kashi na biyu su ne wasula masu goyo, su ne akwai ai, akwai au. To wannan shi ne darasinmu na yau, ma'ana darasi akan rabe-raben baƙaƙe da wasula na harshen Hausa. Muna fata za ka ci gaba da nazarin wannan darasi namu na yau, ka daure ka kwafa a littafinka da fensil, domin shi ne za ka iya gogewa in ka yi kuskure.
ta haka ne za ka iya rubutawa da kuma karantawa. Muna fata za a kasance da mu a wani satin domin ka koyi yadda za ka iya haɗa baƙaƙe, ko kuma mace yadda za ka iya haɗa gaɓoɓi, kalmomi da kuma jimla, ma'ana ka tashi baƙi ka gina jimla, ka gina zance mai ma'ana kenan. Muna fata idan ka ji daɗin wannan darasi namu na yau, ka duba ƙasan wannan bidiyo akwai alamar jan rubutu, idan baka mana subscribing ba sai ka danna shi. Hakan ne zai baka damar samun sabbin darasinmu a duk lokacin da muka sake shi. Na gode.